hasadin ya koru yaransa gurin da zai zauna. Bala na ce balan gaske gwani sanya farin silke a bibiya a wanwanke a tsayi da mai fada take a bawa mai kama aiki ta ko ina a ɗinke na wanki ya zama gwamna. Bala na wanti jigo ne mun tabbatar da tsani ne mu'amala karimi ne ga ɗan halar jakada ne bala a gobe gwamna ne insha Allah alkhairi ne a Bauchi za a amfana. Ga tambura na zaki nan ga mai kama da kotan nan ga jarumi wakilin nan ga mai guri a fadan nan dubu jiran guda kenan bala alkhairin ka ya nuna. Kai ina uwar gida baba a jamoduwa mu ba mu raina ba ba za a fiki kima ba matsayin ki ba kaɗan ne ba wallahi babba sai babba gaba fesu